Ga wata muhimmiyar sanarwa. Kamar yadda a kowane bidiyo muka muku matashiya da cewa ga mai so ya turo wato vocal ɗinsa a cikin wannan channel namu domin mu ɗaura masa, domin ɗaruruwan al'umma da dubunnan al'umma su gani kuma saƙon shi ya kai ma inda yake so wannan saƙo ya kai, yana iya turo mana wato vocal ta wannan number da muka ɗaura muku a saman wannan bidiyo. Sannan wannan vocal ɗin da zai turo ya kasance daga minti 10 zuwa minti 8 ko sama da haka. Sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci. Sannan idan an tashi turo vocal ɗin ya zama an yi a wuri wanda yake mai shiru, wanda babu hayaniya, domin saƙonka ya isa cikin yanda kake so cikin natsuwa. Sannan za mu tantance wato wannan vocal kafin mu tura. Ga mai so ya turo wannan vocal nashi yana iya turowa ta wannan number da yake saman wannan bidiyo domin shi ma a ɗaura mishi a wannan tasha namu. Mun gode. Ga mai saƙo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da amanna arziki na 'yan Nijar masu albarka da aminci da 'yan Najeriya, mu dangin mu waɗanda suke tare da mu, insha Allah bisa ga kawannan tahiyar da muke ciki ta CNSP ceton ƙasa, wadda Brigadier General Abdulrahman Chani yake jagoranta. Allah saka musu da alkhairi, Allah musu jagora, Allah shige musu gaba, Allah ya dafa musu, Allah ya kama da kwanciyar hankali da zaman lahiya tsakanin Nijar da Najeriya. Amma tsakani da Allah, iyayenmu, kakanninmu waɗanda suke shugabantar Najeriya, waɗansu gaskiya tsakani da Allah ba su mu adalci fi sabilillah, ba su mu adalci, ba su mu kansu adalci, ba su mu kasarsu adalci, ba su ma talakawansu adalci. Tunda yanzu idan kuka duba a inda Faransa take jan ragaman Nijar shekaru aru da Mali da Burkina da wurin da dai take mulki, ya an kai yau 'yan uwanmu, iyayenmu, kakanninmu waɗanda suke shugabantar Najeriya yanzu, waɗanda suke da faɗa a shi, waɗanda in sun kanace ga abubuwa wanda zai hidda su sai Allah, ya suka yi suna gudun bayan Faransa tana ce musu zaliye suna gani, kuma tana can zalin talakawan su suna gani, kuma ba su da abin da za su cewa, kuma sai ƙara nasawa ga Faransa suke yi. Wani dalili ne? Me yake sa? Me kishin kasashenmu, me kishin talakawanmu, me kishin yankinmu? Nishar da Najeriya Allah ɗaya zai raba su ba, Allah kaɗai zai raba su. Amma yanzu an samu waɗansu shugabanni na Najeriya, su sun hima 'yan Cote d'Ivoire, 'yan Senegal, 'yan menene da takura ma 'yan Nijar. Allah da annabi ku kai ma mai girma shugaban kasar Najeriya Bola Tinubu a kai mai shawara da Allah da annabi shi hankuri, kashi kai kasashen nan inda ba su kai ba, kashi kai kasashen nan cikin mahallaka, don saboda mahallaka shine ake sa yana goyon Faransawa da Amerikawa da Almaniyawa bisa ga abin da su suke son su mai da Nijar din. Nijar ba garin su bace ba kasar su bace ba, kasar mu ce, kasar yan Nijar ce da yan Najeriya. Bai kamata ba yau a ce kuna yi ma turawa, kuna bude musu hayya na wannan bayanin. Da fata alkhairi insha Allah. Yan uwa da amanna arziki ne Muhammad Abu Al-Qasim. Tsoron ga aikin wannan ba yi bane ba. Mu wallahi a halin da Najeriya take ciki, ni na rinja Allah yau da a ce maka an san da za a yi yan Nijar su magance shi, Qur'ani da tuni sun ka magance shi. Ina gashi na ana fada mu mutane, ana amsa arzikin su, ana fada musu cikin gidaje, ana bubbuga musu kofofi, ana hiddo su da karhin ciya, ana kora su cikin daji kamar ana kora dabbobi, a zo kuma a yi ta cinikayyar mutane kamar ka zo kara kana cinikin dabba, nawa kaza a'a kaza zan bada haka inda za a fahimta. Wanga abu da mu yi kama shi kanan bu wannan abu duk shi ba shi na ɗauke mishi hankali ba. Abin da ɗauke mai hankali kada Faransawa su juya mai baya,
inda wata fa'ida ce me yasa Nijar ta juya bayan su da a ce akwai fa'ida. To shugaba Najeriya Bola Tinubu kai hankuli ka dawo, wannan hayya ba mai bulla ba ce ba. In mai bulla ce Nijar da Mali da tuni sun ka haye. Har ma a samu ma waye ministrikin cikin gidan Najeriya har yana cewa shi ba zai taɓa yadda ba, shi kaza kaza. Yau umarni za ka ba mu mahukuntan Nijar? Umarni ne za ka ba su, ko an ɗauka irin 'yan siyasa ne waɗanda an ka zaɓa wancan lokaci suna cutar da mutane, suna cin zalin mutane, sun ɗauka har yanzu ana nan wurin. To alhamdulillah wannan lokaci ya fice. Da mu da Faransa yanzu kawai ba wata alaƙa tsakaninmu da ita. Ba wala ECOWAS wala ghairahum, dukkan mai sibartan Faransa da wanda yake da ra'ayin Faransa da wanda Faransa ta ɗaure na gindi, ba mu so na yau ba mu so na gobe, kuma kullum sai mai fata Allah dan mare shi da Faransa. Ba mu zagi, ba mu maganganu waɗanda ba su dace ba. Ni dai a kashin kaina ne ban zagin kowa, amma sai in ga ra'ayina. Yanzu ina na a Libya, in ma ana so ma a san kame ni ma ina zo Nijar bisa ga dai wannan magana. Ni ƙasa ta nake ma, ba ruwana da wani ƙasa, ba ruwana da wani abin gashin nan. Tashi hankalin da ake yi Najeriya ma ya ishe mu, ko mu da muke Nijar ya kai mana iya wuya, ballanta a ce Najeriya. Ya an kai wanga aiki ya faru, yana ce mana tuwa a ƙwarya. Ana kamun dangin mu, yan uwan mu, dan muna da iyaye Najeriya, muna da su Nijar. Mu yan Nijar ne, cikakken yan Nijar, muna da takardun mu na yan Nijar, ba abin da muka rage na zama yan Nijar. Komai muna da yan Nijar, an san dangin mu, an san zuri'an mu, an san ina na muke, an san jahuwar da muke, ba ɓoye muke ba. Amma wallahi sun matallahi abin da ake yi a Najeriya haliyan, wallahi yana ci mana tuwa a ƙwarya. Allah, da suwana ake kama, suwana ake kashewa, suwana ake kai ma hari, wani na ake bubbuga ma kofa da daddare a ce mai hito ka mutu. Sai yan Najeriya ne, kuma yan uwanmu ne, kannenmu ne, yannenmu ne, makwabtanmu ne, kamar mu ɗaya da su, musulmai ne kamar mu. Muna alfahari da bugun gaba da yan Najeriya, malamansu da mayan mahukuntansu. Muna cewa suna da ilimi, suna da kaza, suna da kaza, amma yanzu an kai lokacin da wannan ilimin nasu an ɓoye shi. To ina yi kowa fata alkhairi, Allah ka mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya haɗa kanmu Afirka mu so juna, Allah ya haɗa kanmu da Najeriya da yan uwanmu makwabta duka mu haɗa kanmu mu zamna lami lafiya, Allah ya rufa mu asiri. Amma gaskiya tsakani da Allah mahukuntan nan nasu ya kamata a canza musu a yi musu sai ta haɓa da kafiraito. Tsakani da Allah abinda suke yin nan bai dace da su ba, matsayin su bane ba, ba su ya kamata a same su cikin wannan abin ba. Mu amana ke tsakaninmu da su, makwabtaka ke tsakaninmu da su, alaka ke tsakaninmu da su. Ko da tura sun kaso suka raba mu, Alman ta ɗauki wancan, Ingila ta ɗauki wancan ɓare, Faransa ta ɗauki wancan ɓare, azzalumai manafukai, annamimai. In dai ce amana ne da rashin mutunci, da rashin sanin ta kamata, da rashin tausayawa, ana kare dokokin demokrasiyya, ana kare dokokin majalisar ɓarke duniya. Ana cewa mai majalisar ɗinkin duniya, majalisar ɓarke duniya ce, ba ɗinkin duniya take ba, ɓarke tana take yi. Don duk abubuwan da ake yi ana gani, manyanta suna gani, kuma waɗanda ke jagorancin ta ma duka ma waɗanda sun kai hali, waɗanda sun kai lokacin burguzu ne, waɗanda sun kai ra'ayin burguzu ne, 'yan danniya ne, 'yan kama karya ne, suna ke jagorancin majalisar ɓarke duniya. Wai kuma ana cewa wai majalisar ɗinkin duniya. Menene amfanin majalisar ɗinkin duniya? Ko wagga kungiya wagga ta turawa, ita majalisar ɗinkin duniya ma tana da ma 'yar dama ma, ita ma 'yar dama ce gare ta. Amma wagga ta turai menene amfanin ta? Mawa take gyara ma, me take ɗabbakawa? Aikwas ma da an kai yau shekaru 50, amma kamar dai ma jana an kai, wadda an kai kungiyar da an kai jama ta aikwas, ko kuma a'a ta bi ɗaiɗaikun kashe sai ma na shafaffu da mai, ta haɓaka masa tattalin arziki. Mu Nijar an ka bar mu cikin wahala da talauci, an ka bar mu zuwa hawan motoci, mu zo Alger a yi ta kashe mu, mu zo Najeriya Libya shi ma a yi ta kashe mu. 'Yan Najeriya su ma can waɗansu su mahukuntansu, waɗansu su rufe boda su ce ai ba shiga ba hita Nijar.
kullum hakan gana za mu tsayawa, kullum da ku yi haka ku rufe mana takunkumi sai kuma a nemi hayar sulhu muna kashe murya dan dai kawai a buɗe mana hayya. To wannan lokaci ya zo, mun yi fata-fata da wannan lokaci, wannan dokoki kuma mun sa kafa mahukuntanmu masu girma da adalci, masu kima da sanin ta kamata da tausayi 'yan ƙasarsu da anwana ma 'yan ƙasarsu sun zo su yi fatali da wannan, dan ba hayya mai fita bace ba. Mu arka ne ko yanzu, wallahi mu arka ne, Allah mu arka ne. Shekaru nawa sai ɗan Nijar ya haita waje ya ci abinci? Shekaru nawa? Akwai ECOWAS, dukkan wahalhalun da Nijar take, ECOWAS ɗaya rana ba ta taɓa ba da ko da jika 100 ba ta ce a sai ma 'yan Nijar abinci ko kuma a yi musu a ka musu zaman lahiyar kwanciyar hankali. Aka yi ta kashe sojoji, aka yi ta kashe farfula, aka yi ta duk dambarwar da ake yi. Turawa na sata arziki ana gani, ECOWAS tana gani tana shi, kuma bata ce komi ba. Yanzu da an ce an raba gari da ita shikenan sai abin ya zame musu kadangare bakin tulu. To sai ku kun mutu in haka nan na ku, insha Allah sai dai mutuwa za ku yi. Nijar yanzu ta yi karhin ku, wallahi ta yi karhin ku. Allah, Nijar yanzu sai Allah, ba mutum duwar da yi wallahi sai dai ya kalle ta. Allah, in za ka ta yi arziki a zo a yi da kai, in baka za ka ta yi arziki ba da ragwashi amshi. Kenan sako ne ga 'yan uwa da amanna arziki tsakanin 'yan Najeriya da Nijar. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah haɗa kanmu, Allah ya taimaka mana da alkhairi. Naku ne Muhammad Abul Qasim.